sarki lafiya. Ayi kawai a miƙe tsaye a miƙe tsaye a miƙe a yi gaisuwa a miƙe tsaye a yi gaisuwa a miƙe tsaye da Bayero wannan guri ya albarka Allah ya ƙara sarki lafiya. Ina takkani short time kawai. Godiya ta musamman da ƙungiyar iyayen da malamai da 'yan kwamitin wannan makaranta waɗanda ba sa gajiya a kan dukkanin sha'anin makaranta ta haka ne muka kawo yadda muke a yanzu. Allah ƙara wa sarki lafiya. Godiya ga mai girman dagacin wannan gari namu da kulawarsa gare mu